أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين surar Tin wato surar ɓaure. Idan mun duba da sunan Allah mai rahama mai jin kai, na rantse da ɓaure, na rantse da zaitun, na rantse da tur sinin, na rantse da baladil amin. Ruwayoyi sun zo cewa ubangiji subhanahu ta'ala yana rantsewa da abin da ya ga dama, amma mu an umarce mu ne da rantsuwa da ubangiji subhanahu ta'ala. za mu ga rantsuwa da tin fassararsa ta luga tana nufin ɓaure. zaitun na kuma rantse da zaitun, wato risinin na kuma rantse da taurisinin. Tur shine dutse, babban dutse. Sinin da yake yankin sinin. wa hazal baladil amin, na kuma rantse da wannan gari amintacce. wannan rantsuwa ce da ubangiji subhanahu wa ta'ala yi da wayannan halittu nasa, kuma yana da haƙƙi, yana da iko ya rantse da abin da ya ga dama ubangiji subhanahu wa ta'ala. wani abu ne wanda yake hannunsa, amma bayansa ba su da haƙƙi su rantse da irin wannan abubuwan sai da shi, sai da su ce wallahi tallahi billahi warrahman wazil jalali wal akram wa da sauransu dai, da sauran rantsuwa da za su yi da sunan ubangiji subhanahu ta'ala. To a matakin farko wannan sura tana maganar mutum ne. duk wannan rantsuwar da ubangiji subhanahu ta'ala yake yi yana so yana mana muhimmancin wani abu, wato shine mutum. mutum shine ma'aunin wannan duniya, mutum shine asasin wannan duniya. a yanzu haka dan adam bai gano wata duniya ba a kusa wacce ita ce mutum ko kuma wata halitta take tafiya da ita sai wannan duniya. hikima tana hannun ubangiji, ba mu sani ba. a cikin duniyar da aka gano har yanzu ba a gano akwai halittu cikinsu ba gaskiya. to bayan ba a gano akwai halittu cikinsu ba, sannan kuma har ila yau za mu ga wannan mutum ne kawai aka sanya shi yana iko da ita, kuma ba mu san sirrin da yake wannan duniyar ba gaskiya. sirrin ba karami ba ne, Allah ya ta da sirri babba wanda ba zai kamanto an ba haka ba. menene zai zamanto an samu rigima tsakanin mala'iku da annabi adam ko kuma da iblis a ɗaya bangare ɗaya akan cewa wane ne zai zama halifan ubangiji a wannan bayan kasa. ko da ke za mu iya cewa a ta wani bangare har ila halifancin nan shine muhimmi, ba ita kanta kasar ba. wato ko da halifancin nan ba a wannan duniyar ba ne za a yi wannan rigima, za a yi wa juna hassada. wato su hassada anan shine ba burin ni'imar ta gushe ba, burin samun matsayi. ko da ku a duniyar rana ne, ko da a jupiter ne, ko da a mercury ne, venus ne, ko da a mars ne, ko da a pluton, neptune da sauran duniyoyi da suke kewaye wannan rana, ko da ma a wajen wannan tsarin ranar ne, a wasu rana ce daban ko wasu taurari daban, ko a duniyar wata. idan dai aka yi cewa nan ne mutum zai rayu, to lallai abu ne wanda yake zai tabbata cewa za a yi wa juna burin cewa samun wannan matsayi ya kasance a hannunsu. mala'iku za su a ce wannan matsayi na hannunsu kamar yadda yake hannun mutum. saboda me? saboda a nan halifancin ubangiji ne ma'auni, don haka ƙasa ba ta da wani tasiri sosai, ba ta da wani kima ta wannan bangare. amma hikima shi ne don me yasa ubangiji subhanahu ta'ala ya yi wannan duniya din da wannan hususiyya da wannan sifofi da bai sauran duniya da su ba. don me yasa? wannan yana cewa a fili kenan akwai wata hikima a ƙasa wacce ubangiji ya bar kansa sani da ta shafi wannan duniya din. don me yasa sauran duniyoyin ba halittu? don me yasa sauran duniyoyin ba shuke-shuke, ba ruwa, ba iska irin tamu? no impulse of gravity nasu suna tura mutum ne, yayin da tamu tana fisgo mutum ne ya dawo zuwa gare ta. don me yasa aka yi ta haka, aka yi su haka? don me yasa aka yi ta da wannan yanayi da daidai da rayuwar mutum?
da yanayin da rayuwarsa ta fi sauran wurare suka zama da akwai wahalar rayuwa ga mutum a yanayinsu. Don me yasa da wannan ya faru? Wannan yana nuna mana lallai wannan ƙasa ɗin koda ko halifanci shine muhimmi a cikin rigimar da aka yi da mala'iku akan matsayin da za a ba annabi adam da burin da suke samu wannan matsayi, amma wannan ƙasa tana da wannan tasiri sosai, so da haka mutum muhimmi ne sosai. Za mu ga amma muhimmancin mutum ya ta'allaka da ɗanfarwarsa da ubangiji. A cikin juyin juya halin yammacin duniya da suka yi renaissance, wanda suka shelanta cewa a cire ubangiji daga cikin rayuwar mutum, za mu ga shine asasin faduwar yankin turai da asasin fada wasu abin da suka fada a yau na kai karshe wajen rashin tarbiyyar dan adam, ta yadda mutum zai zo ya kashe mutane ya kashe kansa. Wani na cikin abin da ya musu tasiri, kuma ko da ko ba kawai wannan ne ba, amma wannan yana cikin abin da ya tasiri. Sai zamanto sun yi wani abu, sun koma asfalar safili. Ya suka koma asfalar safilin shine sai suka cire ubangiji, suka cire ubangiji daga cikin tsarin sabuwar mutum. Sai zamanto mutum ya rage daga shi sai sauran halittu shi kenan, amma ubangiji subhanahu wa ta'ala an cire shi. Akwai wani musallas, wato triangle, wanda yake ubangiji, mutum a tsakiya a matsayin wanda ubangiji ya hore halittu, da kuma halittu da suke ƙasa wanda suka hada dabbobi, shuke-shuke da sauran kayan arzikin ƙasa da albarkatun ƙasa na zahiri da na baɗini. To a cikin wannan cire ubangiji suka yi, sai suka fada mafi asfalar safili. Shi yasa Allah ce laqad khalaqanal insana fi ahsani taqwim, hakika mun halicci mutum cikin mafi kyawun daidaito. Bayan an yi shi mafi kyawun daidaito, amma thumma radadnahu, sannan muka mayar da shi asfala, mafi kaskantar safilin, kaskantattu. A gani, watin na rantse da ɓaure, wasu zaitun na rantse da zaitun, wato risini na rantse da dutsen sinai, wanda yake yankin sinai, sina suke ce musu, wasu su ce sinai. Wa hadhal baladil amin, da wannan gari amintacce. Shi garin ba shi yake aminci ba, aminci aka yi a cikinsa domin na cikinsa su amintu. Laqad khalaqanal insana, laqad haqiqa khalaqanal insana, mun halicci mutum fi a cikin ahsani, mafi kyawun taqwim, daidaito. Thumma, sannan radadnahu, muka mayar da shi asfala, mafi kaskantar safili, kaskantattu. Illa allazina amanu, suwaye suka fita daga cikin wannan abu, wayanda ba sa fada cikin wannan mafi kaskancin, zama mafi kaskancin kasattu. Illa allazina amanu, sai waɗanda suka imani, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Falahum ajrun gairu mamnun, waɗannan suna da sakamako wanda baya yankewa. Ajrun shine lada, sakamako gairu mamnun, wanda baya yankewa. A wannan sura za mu ga, kamar yadda muka fara magana, cewa mutum yana daga cikin, shine mafi halitta, mafi daidaito. Hasali ma shine wanda ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya halifansa a bayan ƙasa. Halifan Allah ba wasa bane. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine halifan Allah a bayan ƙasa, mafi girman halifan ubangiji a bayan ƙasa. Kuma bayansa akwai halifofi 12 da suka fara daga Ali zuwa Imam Mahdi, kamar yadda ruwaye suka tabbata. Halifofin manzon Allah guda nawa ne? 12 ne. Wannan shahararre ne gun musulmi. Sun fara daga Ali zuwa abin nan. Wa'annan su ne halifofin Allah bayan ƙasa, su 12. Su ne suke da haƙƙi su ce ga abin da Allah yake nufi, ga abin da manzon Allah yake nufi. Su ne masu bayanin abin da al'umma ta yi saɓani bayan manzon Allah. Su ne waɗanda suke jirgin tsira, su ne waɗanda suke bishiyar tsira, su ne waɗanda suke ƙofar hitta yafe zunubai, da sauran ruwayu da Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa suka yabe su a ciki da ɗaukaka. To sai muka ce turai sun cire ubangiji a cikin wannan tsari,
shi yasa mutumin da yake ya cire ubangiji cikin nan tsari to ya faɗi warwas ya yi kas ta gani. Shi yasa ya ce sun maradadnahu sai muka mayar da mutum asfala mafi kaskancin safilin kaskantattu, ta yadda mutum sai ya zo ya koma yana burin ya zama kasa ya huta. A wannan duniya yana ganin ya fi kasa daraja, amma ya kuma asfala safilin zai ce ina ma da ina da matsayin kasa. wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba, zai ce wato kafiri zai ce ina ma dai na kasance turab kasa. Za mu ga da yawa wasu daga cikin tarihi an wasu daga cikin halifofi yayin da za su mutu suna nadamar abubuwan da suka yi na zunubai, suna cewa ina ma dai na zama ragon mutane na ne da suka yanka ni, suka kiwata ni, suka sa ni na kiba, suka yanka ni, suka cinye nama na huta. Amma ga mutum yana ta nadama yana fana haka. To wannan misali ne na mutum lalle idan mutum ya fada cikin sabo ko kuma cikin zunubi ko kuma kaskanci, to na sabo zai zamanto mafi kaskanta daga dabbobi da sauran halittu. A gani sai ubangiji sai muka mai da shi wanda ya tsira daga wannan shine wanda ya imani illallazina amanu, sai waɗannan da illallazina sai waɗannan da amanu suka imani wa amilu salati suka ayyuka nagari, falahum su wa'annan ajrun gairu mamnun, suna da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Ruwaye da yawa sun zo suna bayanin wannan, me ɓaure da zaitun, me turistini, me baladul amin. Ruwayoyi da dama sun zo suna maganar wa'annan kalmomi. Wasu ruwayen sun nuna sunaye ne na wurare kamar da za mu gani, da sunayen abinci, watino zaitun abinci ne, turisinin dutse ne waje ne, hadal baladul amin ham waje ne. Wasu ruwayoyin sun zo suna nuna cewa sunaye ne na mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su hakanan, sunaye ne daga sunayen ahlul bayt, gani alaihim amincin Allah ya tabbata gare su. Wata ruwaya ta nuna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wasu ruwayoyin kuma sun nuna sunayen garuruwa ne, tin wa zaitun wa hazal baladul amin wa turisin wa hazal baladul amin, sun yi nuni da samuwar Madina da Makka da Kufa da Baitul Maqdis. Wasu ruwayen sun yi nuni da wannan. Ala halin muhimmi shine Allah ya rantsa da wannan abubuwa, ko mutum yana cikin kaskanci sai idan ya imani ya aiki na gari. Idan mutum ya riko da manzon Allah, ya riko da wasiyar manzon Allah, Qur'ani da Ahlul Bait, amincin Allah tabbata gare su kamar yadda yake shine ittifaqin musulmi, to tabbas zai samu lada wanda ba yankewa, kuma zai samu cikin waɗanda suke cikin wannan abin. Saboda haka mafi kyawun sura da aka yi mutum za ta iya ta jiki, shi ma an yi tafsiri kan wannan, amma mafi muhimmanci shine sura ta rai, sura ta ruhi, sura ta nafs din mutum. Ya tsarkake ta, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha. Idan mutum ya tsarkake ta to shikenan ya samu rabota. Idan mutum ya tarbada ta cikin abin nan zai zama asfalas safili. Wannan ya fi kusa da ayoyin Qur'ani. Idan mun duba ayoyin Qur'ani da suka bayanin abin da ke sa a rabota shine kula da nafs, halayen mutum, ɗabi'unsa, akidarsa, imaninsa, ayyukansa, wannan su ne mafi muhimmanci. In Allah da yake muna tarjama su kalmomi ne kamar yadda muka ce, ba wai faɗa tafsiri ba, wannan nuni da muka ya wadatar a san ma'anonin kalmar wannan sura. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.